To ma sauraro ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain. Babban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya ce ya bankaɗo wurare 63 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a cikin ƙasar a mako guda. Cikin wani rahoton kamfanin da aka yada a talabijin ta ƙasar ya nuna cewa an gano haramtattun butatan mai 19 da kuma wurare 63 da ake tace mai ba bisa ƙa'ida ba. Rahoton kamfanin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan jinkirin fara aikin matatar mai na birnin Fatakwal. Ba kamar yadda aka tsara tun farko ba. Matatar ta Fatakwal da ke ƙarƙashin NNPC ta ƙasa ta kasa fara aiki ne bayan ɗage lokacin fara aikin nasa har sau 6. Ma'aikatar albarkatun mai ta ƙasa da kamfanin mai na NNPC sun alƙawaranta fara aikin matatar cikin wannan wata. To sai dai alamu na nuna cewa ba lalle ne matatar ta fara tace man cikin wannan wata ba. Firaministan Indiya Narendra Modi ya sha alwashin hukunta manyan laifuka da ake yi wa mata bayan cin zarafinsu da kuma kisan da ake yi wa mata likitoci. Kalaman na Firaminista a cikin jawabinsa na bikin samun 'yancin kai na zuwa ne a yayin da kisan matashiya likita ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. Ko a cikin dare ma mata sun fantsama kan titunan biranen Indiya suna zanga-zanga domin nuna fushinsu. Matan da ke zanga-zangar sun yayata neman yin adalci, yadda aka fara gudanar da shari'a kan batun ne ya fusata matan suka fito zanga-zanga, inda suka yi zargin ana yunƙurin yin rufa-rufa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain. Rahotanni daga gabashin Congo na cewa 'yan tawayen M23 sun ƙwace iko da wani gari da ke kusa da kan iyakar Uganda. Hakan ya faru ne a ranar Asabar a daidai lokacin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ta wata guda ta zo ƙarshe. Mazauna garin sun ce dakarun da ke goyon bayan gwamnati sun janye daga garin bayan da 'yan tawaye suka shiga. Wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a gabashin Congon da Angola ta shirya da sa hannun Congo da Rwanda za ta fara aiki ne a ranar. Sai dai 'yan tawayen M23 ɗin sun kafe cewa ba sa cikin yarjejeniyar da gwamnatin Congo da ta Rwanda suka sanya wa hannu a ranar Alhamis. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙananan yara kusan miliyan 500 na fuskantar yanayi na tsananin zafi, da ya ninka har sau 2 ko ma sama da haka a duka shekara, fiye da yadda kakanninsu suka fuskanta, lamarin da rahoton ya ce yana tattare da haɗari mai girma. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ne ya fitar da rahoton, inda ya ce a daidai lokacin da matsalar sauyin yanayi ke haddasa ƙaruwar yanayin zafi a faɗin duniya. A halin yanzu yaro guda cikin 5 ne kwatankwacin yara miliyan 466 ne ke rayuwa a yankunan da ke fuskantar tsananin zafi, da adadinsu ya ninka sau 2 a duka shekara, idan aka kwatanta da abin da aka gani a shekaru 60 da suka gabata. Asusun na UNICEF ya yi amfani ne da kwanakin da aka rika fuskantar tsananin zafi da makinsa ya kai digiri 35 a ma'aunin Celsius a tsakanin shekarar 2020 zuwa 2024 gami da kwatanta yanayin da aka gani cikin shekarar 1960 zuwa kusan da 70. Babban jami'in wayar da kan UNICEF Lily Kafrani ya ce ya ƙara da gargaɗin cewa baya ga ƙananan yara, mata masu juna biyu ma na kan gaba wajen fuskantar haɗari daga tsananin zafin da ya yi sanadin hana yara miliyan 80 zuwa karatu saboda rufe makarantun da aka yi. To ƙarshen taƙaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.